Barka da zuwa tashar Maryam Aro TV. Sai na subscribe kamar yadda ka gani. Bayan ka danna kararrawa ka yi liking, sannan ka danna all. Dirka shi. Ummi Rahab kenan. Jaruman da ta ɗauki hankali cikin ƙanƙanin lokaci bayan shiganta masana'antar ta Kannywood. Kuma za a iya cewa wato 'yar gida ce ga jarumi Adam A. Zango. Jaruman da ta samu ta yi wuf da saurayi Lilin Baba. Ko da yake cewar mutane da yawa suna cewa sanadiyan fim ɗin da suka yi tare na fim mai suna wuf, kasancewar shi ne wato furdusa ko kuma ce fim ɗinsa ne shi ya ɗauki nauyi, shi Lilin Baban. Da yawan mutane sukan ce sanadiyan fim ɗin ne ya sa aka samu shaƙuwa a tsakaninsu har ta kai ga abu da ta kai a wannan lokaci da ake ta magana ne na soyayyarsu. Kasancewar da kafin hakan babu wani so ko kuma wani jituwa ko kuma dai wani abu da ya shafi kula juna a tsakaninsu. Amma sanadiyan wannan fim da suke jarumta a cikin kasance shi ne jarumi kuma ita ma ta kasance jaruma a cikin fim ɗin. Da yawan mutane suka ce alƙalmin daninsu ya kama akan hakan ne ya sa suka zama masoya a wannan lokaci wadda soyayyar suke ɗaukan hankali a daidai wannan lokacin. Sai dai ta wani fiska ana cewar to wai ita ce za ta yi wuf da shi ko shi ne zai wuf da ita. Yayin da a wannan lokacin ake maganan auren su kai tsaye. Wannan fotuna ne masu zafi da suka fitar bayan tunanin cewar za su iya yin aure ɗin da kuma sauran wasu abubuwa. Ta cewar akwai ƙalubale iri-iri. To mafi yawancin dai 'yan mata masu ɗaukan hankali tare da wanka da kuma ado da kwalisa su ma sukan so ɗan gaye mai wanka da kuma ɗaukan hankali. To a wannan karon dai tasu ce ta zo ɗaya har ake tunanin ɗaya a cikinsu ko kuma dukansu biyun za su yi wuf da juna cikin ƙanƙanin lokaci kuwa. To a nan abun tambaya shi ne, wai shi ɗin ne ya wuf da ita ko kuma ita ce ta yi wuf da shi? Wane ne ya fara yin wuf da juna? Fim ɗin da ake yin sa na wuf sai kuma ya zama yana ƙoƙarin faruwa a zahiri? To kuma dai menene? Shi aure da yake shirin shiga tsakaninsu abu ne abun farin ciki da kuma jin daɗi a tsakani. Kuma abu ne wadda za a yi alfahari da shi matuƙar aka yi auren dan Allah kuma aka zauna aka kiyaye haƙƙoƙin auren da kuma mutuncin auren da martaba na auren. Kasancewar ta budurwa tsaleliya, kasancewar su zankaɗe ɗin saurayi. To idan har hakan ya haɗu cikin amincewar Allah aka samu nutsuwa da kwanciyar hankali to abun nasu wato zaman kasancewarsu a matsayin ma'aurata ɗin zai yi matuƙar wato ba da citta. Kuma matuƙar an samu nutsuwa ɗin shi ɗin yana kan hanyar kawo yalwar arziki da ƙara shi sosai. Jama'a da yawa sun yi magana da kasancewar da tana da wani masoyin da har aka samu wani cece-kuce. Sai dai a ɓangaren nashi shi Adam A. Zango wadda aka ba shi riko na ita yarinya Ummi Rahab ɗin. Jama'a da yawa sukan tunani kamar zai nuna ɓacin ransa ko zai faɗi wasu maganganu marasa daɗi a game da abun da ke shirin faruwa tsakaninta da Lilin Baba. To ya faɗi maganganu wadda kai tsaye ba za ka ce maganganu ne marasa daɗi ko wani makamancin wannan ba. Babu shagube ko kuma gugan zana ko rara gefe a cikin maganganun da shi jarumi Adam A. Zangon yayi a game da wato yanayin lamirin auren nasu. Kasancewar dai ko san kowane lokaci daidan wani karkatan wani ne, ta inda baki ya karkata kuma ta nan ya wuce zuba. Lilin Baban tare da Ummi Rahab da suke shirin angoncewa nan ba da jimawa ba. Dan ko kusan wani lokacin katin aurensu ne yake ta wato gabata, wanda nan gaba kaɗan za a sha bikin, za a cancaɗe kuma za a caskale. Kamar yadda kuke kallo ba tare da wani ɓata lokaci ba, zuwa gaba kaɗan za ku gansu a wannan yanayi da kuma wato gida na alfarma kuma na jin daɗi na farin ciki domin samun yalwar kwanciyar hankali da arziki kuma da bunƙasuwar nishaɗi da kuma nutsuwa da annashuwa ya sa kusan kowa yake buƙatar yin aure domin samun nutsuwa. Ku kasance da Muryar Arewa TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora kuma na subscribe.